Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da ƙara saduwa a cikin wannan channel namu mai suna Arewa Tech. To in ka kasance kai sabo ne a wannan channel ɗin, kar ka manta ka kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe. Sa'annan in ka kasance kana jin daɗin bidiyon nan, kar ka manta ka subscribing ka kuma sharing. Sa'annan ka danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. To jama'a, a yau zan yi magana akan wani sabon shafi ne wanda za ku ji daɗin shi, kuma shafin yana biya. To kamar yadda kuka sani, zan bar muku link ɗin shi a ƙasan wannan bidiyon domin kuma ku bi ku cika a wannan shafin. To abu na farko, in ka danna zai kawo ka shafi kamar haka. Bayan ka danna kenan akan link ɗin, sai ka zo nan ka saka number waya. Sannan ka zaɓi password. Sa'annan ka maimaita. Sa'annan ka sa wannan verification code ɗin da suka bamu, sai ka danna akan register. Ga sun ce number da na sa yayi yawa, zan goge ziran farko. Sa'annan in zo in gyara wannan. Sa'annan mu danna akan register. Kun ga yayi register successfully. To kamar yadda kuke gani, gashi nan ya kawo mu cikin wannan shafin. Suka ce congratulations, ga mutane da yawa suna upgrading zuwa ga VIP. Kun ga yadda shafin yake. To abin da shafin nan yake nufi shine za ka iya dannawa akan nan tax ɗin da za ka yi kenan kowane rana. Sannan ka zo nan shi ma ga YouTube za ka iya ka liking na YouTube da mutane da yawa, ga Instagram a nan. Sannan in ka zo ka danna akan nan, za ka ga tax ɗin da ya kamata a ce kun yi. Kun ga today ban yi komai ba. Na dawo kan nan na ce na danna akan tax. To suka ce a nan za ka je ka liking, ka following, sai ka ɗauki hoton screenshotting ɗin, sai ka zo ka pasting a nan. Kamar yadda kuke gani, bari ku gani. Yanzu tax sun yi guda ɗaya. Kun ga tax sun yau da yawa. Kowanne in kai za a baka Naira 85. Kun ga na danna akan nan. Ga abin da suka ce za ka, kun gani na danna akan Facebook, zai kai ni zuwa ga shafin nan. Sai na following kamar yadda kuke gani. Na following sai kuma liking, sai in ɗauki screenshot ɗin shi kamar haka. Sai kuma in koma wannan shafin, sai in dawo nan, sai na sa a nan, sai in je photo gallery na, sai in ɗauko shi. Gashi nan kun gan shi a nan, na ɗauko shi na uploading. Kun ga yadda tsarin yake. In ka ɗauki hoton screenshotting, sai ka zo ka uploading. Kun ga na sa shi a nan na uploading. Kun gan shi a nan, na ɗauko shi a nan na ce add. Sai na ce na uploading. Kun gani, sai in ce paste. Kun gani za a ban Naira 85. Haka zalika kun ga wanda na yi. Kun ga wanda na yi yanzu kenan, ya zo ya zauna a nan. In an gama sun duba ko na yi ko ban yi ba, za su ban kuɗina. Zai bari kan pending. In kana so ka upgrading kuma ka koma VIP, suka ce kowane rana tax 5 za su baka. Ga tsarikan da za ka zo ka upgrading zuwa VIP kenan. Kamar na danna akan join now. Kun ga ka zo nan kan profile ɗinka. Kun ga profile ɗinka nan, ga nawa za ka riƙa samu. Suka ce VIP price 1 shine 17,000. Numbers of tax shine 10 ko rana 855.
daily income za ka sami 850, monthly income za ka sami 25,000, annual income za ka samu 306. Kun ga tsare-tsaren ana. Na dawo nan na danna akan my profile. Kamar yadda kuke gani kun ga a wallet ɗina bani da ko sisi, har referral ɗina babu, today earning babu sabida yana pending. To kuma in kana so ka downloading ɗin application ɗinsu za ka zo ka danna akan wannan app, invite friend, ga daily statement, team, help, credit center, ga shi nan accommodation record. To duka ga su nan ana. In ka danna akan my wallet shi zai baka dama in kana so ka sa kuɗi ana. Suka ce daga 10,000 zuwa 500,000 za ka iya sawa. Sa'annan in kana so ka cire kuɗi ka tara balance ɗinka a nan kun ga 00 nawa. Ka tara za ka danna akan nan. Kun ga me suka ce bani da ko sisi a ciki, kuma amma sai na cika bayanai na kamar a nan. Details ɗina za ku cika naku a nan. Asalin sunanka za ka cika a nan. Kamar in ce kun gani na submitting, na gama da wannan. Za ka sa bank card, account name ɗinka da bank waye duka za ka cika a nan. Shikenan ka gama sai ka saving, sai ka dawo baya. To kamar yadda kuke gani kun ga an duba mun kuɗina na yau na tax ɗin da na yi kenan, har an duba kun gani complete tax 1, har an duba ga shi nan an ban 85 naira na kun ga hau. To in ka tara ya kai naira 2,000 ne za ka iya cirewa. Yanzu na komo kan my wallet kun gani 85 ɗina ya ƙaru. To kamar yadda dai kuka sani dai na samu wani abu mai kyau kuma wanda yake yi ina ƙoƙari in ga na sharing ɗin shi da ku. Don haka wannan shine taƙaitaccen bayani akan game da wannan shafin. Kuma zan so a ce kowa ya shiga yi, domin zan bar muku link ɗin shi a ƙasan bidiyon nan kuma ku bi ku cika kenan. To kamar yadda kuka sani dai wannan shafin shi yake kawo muku bidiyoyi masu kyau masu amfani kamar haka. Don haka in ka kasance kana jin daɗin su, kar ka manta ka liking ka kuma subscribing. Sa'annan ka danna na ƙararrawa domin duk lokacin da muka sa sabon bidiyo ya zamanto cewa YouTube za su sanar da kai farko. Don haka jama'a a nan zan dakata a wannan bidiyo. Don haka na bar ku lafiya.